sarƙaƙiya so ya shige zuciya ya kama. Abin ya shige ni ya ɗan taɓe ni yau ina zan kama. Zuciya ta zafi gashi so kuma yayo zurfi. Idan abin yayi ƙarfi karki yanke hukunci da zafi. Kin ga ba ni da laifi hayaya hayaya ba ni da laifi. Ya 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 haya haya ya haya ya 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 ya. La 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 la. Ina shiga tarkon soyayya a yau fa bana ganin hanya. Ku zo ku nuna min in tafiya dan ta daure ni soyayya. Soyayya. Ita dama soyayya a cikin takwai kalubale. Idan tsaya ki ji zance na a karki bar ni ki kyale. Binki nake yi a gardama ki ji haushi na. Ni ba san da nake ba dan ta wuce tunani na. Karki zarge ni iya ki zo rabin raina. Komai yayi zafi sai mu bar wa ilahu.